Hello guys, how far now? Kamar yadda kuka sani sunana Ibson King, ga mu a area muna dan zaune ana dan chilling ana huta da sauransu, ga kuma guys ina so in tambaye su ɗaya bayan ɗaya kowa ya faɗa mun wacce ce ra'ayinsa daga cikin waƙoƙina wanda na yi. Bari in fara tambayan su kudi. Yanzu kebi dan hajiya, wannan shine kebi dan hajiya, wace waka ce a cikin waƙoƙina wakar da ka fi so? Gaskiya na fi son shakuwa. Shakuwa, to mun gode. Sai yanzu wannan shine Zakari Master, kai a cikin waƙoƙina wani waka ce favorite ɗinka wacce ka fi so? Gaskiya na fi son wakan da aka yi akan kauna ta. To ga kuma Mr. Baban Ammi, kai wacce ce favorite songs naka a ciki? Wakan yar madara, to mun gode da ra'ayinka. Ga kuma Barista, kai kuma wacce ce favorite song naka a cikin waƙoƙina da na yi? Wakan ƙaunata, mun gode. Ga kuma Dan Maje, kai wacce ce favorite song naka a cikin waƙoƙina da na saki? Muka muna dare da rana a yi. Dare da rana? To mun gode. To gashi yadda ake ciki yanzu nan muna dan zaune ne muna dan huta. Fans sai da ku.